kai abinda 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 kai ne zai bi ka halin nasara ne cikar bakin ciki ka saka wa wani ka damuwa abinda kai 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 tushen wai mai hakan yake nufi don son kai sai a kwashe zunubi don kai yayi wani dole zuciya ta bakanta ta rufe in asiri ya tono waye zai rufe garkuwar mutunci duka ya kife abin da kai shi yana tafe khairan ko sharran akan ka zai tsaya za ki shigo min ɗaki da takalmi ko ma ki je ki cire don babu yanda za a yi in tattara ɗaki in gyara in yi mopping sannan ki shigo min har cikin falo na da takalmi. Gidan ɗana ne nan don haka ki isa ba sai dai ki fita ki bar gida. Wallahi ban ga dalilin da zai sa in bar gidan nan ba, babu shi. Ina tabbatar miki da sai kin bar gidan nan ba shiri ki haɗa ina ki bar gidan nan. Ni kuma wallahi tallahi ba zan bar cikin gidan nan. Wayo Allah na wayo Allah na wayo Allah na shiga uku na. Lafiya me kike faruwa? Me ko yake faruwa? Makirci ne irin na wannan yar. To amma gashi tana kuka kun ci ba abin da ke faru. To ta faɗi mana abin da aka yi mata da bakinta ake. Kaga ka sake ta kawai. Kuma saki uku nake so kai mata. Saki uku hajiya? Eh. Jawo me yasa ba ki son farin ciki na yau? Eh? Me yasa ke duk abin da yake so a zuciyarki shi kike so in yi miki? Amma ni ba kya so ki ga na yi farin ciki a rayuwata. Wannan wace irin rayuwa ce hajiya fi sabilillahi? Kan baki kai fi ni ba? Haba mama. Na auro matata kin sa na sike ta. Wannan din kuma da na auro yanzu kin sa ni a gaba kin ce sai na sike ta. Bayan mun fara jin daɗin zama da ita. To gaskiya ni ma ba zan iya ba. Dama so nake ka sauka. Mare ka. Tunda ba za ka iya sakinta ba. Ka tafi kasuwa ka nemo sabuwar uwa. Ka siya. Ba ni ba kai daga yau. Kaka, ka bi ta, ka dawo da ita. Kar bakinta ya hau kanka. Na so in zauna da kai a rayuwata. Amma haka Allah ya kadarto min. Ba zan ci gaba da zama da kai ba.
ashe da nufi kai min aka dan ka so aurenta. Ai mun gani na sani ba kamar wani. Me ciki an fito? Me ciki dai an kusa sauka. A ce dai muna dab da sauka ko? Ma ki zauna bane? Wallahi kina kyau da cikin nan. Sai nake ji kamar a ce ma ki zauna haka ta kaninki. Ka ji da shi. Ni kawai wai yaushe za mu je ƙauyen nan? Gobe idan na je zare na gama abin zan yi na dawo. Gaskiya ba zan bi ka ba sai dai in ce a da lafiya. Kar ki mun haka. Ki riga kin san cewa ban ba ki kusa da ni ba na jin daɗi. Eh? Kusa. Ya kai ni. Ni fa tsoro nake ji. Ji nake kamar ina da ciki. Kina da juna biyu ba wai kamar bane. To ta yaya kake tunanin hankalina zai kwanta bayan na san daf nake da na mutu? Kinga. Ina fata baki wanta cewa mijinki yake ta bane. Wallahi gaskiya tsoro nake ji. Ki da jin tsoro. Zan iya baki kokarin yawa cewa an yi tsaya da an yi renon cikin har zuwa lokacin da ake haihu zan a riƙa baki irin magunguna da kamata a cikin sha da sauransu. Saboda idan kin tashi sauka abin sun kin su. Kin ji ko? Yi haƙuri abin da yarinyar nan ta miki na san bata kyauta ba don Allah ki yi haƙuri. Ai babu zancen yin haƙuri, magana ta ƙare. Yanda ta dage ta rufe idanta ta ce min mutunci to ba zai yiwu ba. Aure ne yanzu nan zai zo ya rabta ba mata takarda ya sake ta. Magana kawai ta ƙare. Amma kuma ina son ki sani, kin sani gidanmu da zuri'anmu ai ba saki. To. Shi ne gaskiya. To shi kenan. In ba a yi za a fara yanzu a kanta. Aure ne kan fasi sai ya sake ta don ba zai yiwu ba in zauna da wannan yarinyar a matsayin surka tana ce mu mutunci ba zai yiwu ba. Ki haƙuri, haka halin mahaifiyata yake. Amma idan ta gama gane ki na tabbata komai zai zama daidai insha Allah. Kar ka damu kanka. Ka sani cewa zan yi dukkan iya bakin ƙoƙarina daga na zauna da kai a cikin gidan nan. Sai na gode. Makira. Tashi na ki to ki fita ki bar gidan nan. Ban mun gidan ɗana tun da wuri. Ki haƙuri Hajiya, amma gaskiya babu inda ta ci. Kun shiga tsakanina da ɗana. Kun raba ni da ɗana? To bari ki ji, wallahi ko ana mazuru ana shago sai ɗana ya dawo hannuna. Sakin kuma bar gidan nan ko ciki ko kin so. A'a, ba mu raba ki da shi ba, ɗanki ne. Ka sauwaƙe min, gidanka zan bari, don baran so in shiga tsakaninka da mahaifiyarka ba. Dole ma ki, wai, wai, Allah na.
Lafiya na ganka a nan Habib? To sila. Na'am. Wallahi Hajiya ce ba ta lafiya shine muka kawo ta likita yake duba ta. Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. Amin amin. A'a, wannan fa matarka ce? Matata ce, sunanta Samira. Allah sarki. Wace ce ta yi? Ai dan Salma ne. Kaga abu yin Allah ko? Ikon Allah kenan. Dazun nan ta haihu. Salma? Ɗanku ne wannan. Ɗanta ne wannan? A ikon Allah baya ƙarewa. Wannan fa kamar na san ta. Ba Samira ce? A gidan Hajiya ne ƙanwar Sani? Ni ce. Ni ma ko kallon sani nake miki. Amma ni duk to zai haka? Ina sani ba kamar ƙaunarta kama da hali haihuwa. Ke kuma kika masa haka ne? Me na masa? Ba da ke ba, da Samira ne. Kin san bai san ki ba. Bai kuma san wace ce ke ba. Kuma daga zaran da ya san ki, daga ke, amma aifiyarki kashin ya bushe. Me ta yi? Wannan da ke ganta gogaggiyar duniya ce. Kuma na fara baki labarinta, abin sai ya baki mamaki. Zub da ciki ba iyaka, ban san adadinsu ba. Don sabakin haka har jiya ma ya fata. Sakanni kuma ba ta iya zama ba tare da ta kusanci ɗan namiji. Ina baƙin ciki mara ban faɗa a gabansu ba har ya fusata ya fita. Don Allah ku ji tausayi na. Ku rufa min asiri kar ya ji. Wallahi na daina komai duk abin da nake yi. Na daina. Yanzu haka ma ba abin da nake in ban da istighfar a cikin gidana. Don Allah don Annabi ku rufa min asiri ku ji kaina. Lafiya ka shigo kuma saka. Ya faru. Ashe baka da mutunci? Ashe kai azzalimi ne? Ka raba ni da matata ka min kare akai domin ka aure ta ka cutar da ni? Wallahi sai ka saka min matata. Naji duk abin da ka faɗa kai haka ne. A da wani lokaci can ka aure ta, amma da ka aure ta ba ku san darajar ta ba, ba ku san martabar ta ba, kuna wulakanta ta, kuna cin zarafin ta da kuka ga dama. Ai dole ne ta rabu da kai. Amma ai ka san ina son ta. Ka san muna son juna ni da ita. Duk sanda kake wa mace idan har mahaifiyarka ba ta san ta, zancen banza ne. Ya kamata ka san wannan. To shikenan. Zan ɗauki mataki. Zan je in kai ƙara kotu inda za a karɓi min haƙƙina. A dawo min da matata. Ƙarya kake. Babu wanda ya isa ya raba ni da mijina saboda ina ƙaunarsa. Dan ya bani abubuwa da dama wanda na rasa a rayuwata. Idan kana mafarkin zan koma gidanka, wallahi ka daina. Ka koma gurin matarka, ni ma ka bani da uban ɗana. Da fata ka ji amsa. Bismillah, ƙofa a buɗe take. Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya tona waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife, abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya. Lafiya me faru? Na cutar da kai a baya. Na zalunce ka.
karas din akwai zaki sosai wallahi. Wallahi. Ya kake ta cinye min karas? Kun ya kake yanka min ma karas din nan manya-manya? Ƙananan yanka nake so. Kaga, gaskiya idan ba za ka yi min ƙananan yanka ba kawai ka tafi ka je ku hira da abokananka a waje. Da Allah baki hakuri zan yanda kike so haka. Kaga, ba za ka iya wa ka je gurin abokananka. Wa ni tafi gurin abokanai ga matata wa inda zan je wallahi sai na ci gaba da karas din. Zaki ci ni? Wallahi da zaki. A la kai ta ci ni ya za a yi zauna ta cin karas kawai. Subhanallahi. Sannu. Na yanke hannu. Sannu. Ya? Ba shakka. Kwarai. Wannan wani irin sakarcin banza ne? To sai ka tashi ka tafi kemis ko kuma ka tafi asibiti. Yaushe ne za ka yanke kuma ka zauna kana abin nan salon ka ɗauki wannan ɗan banzan ciwon mai yawo a cikin iska? Ka tashi na ce ka tafi kemis ko kuma ka tafi asibiti. Haba. Salma! Salamatu! Salamatu! Na'am. Gani, ta Allah ki haƙuri wallahi ban jikin kira ni ba. Ina ta ƙwalla miki kira shine kika amma dai idan mahaifiyarki ce ta kira ki na san ba za ki da gudu za ki taho. A'a ba haka bane. Ta Allah ki haƙuri. Kin san me ka ni? Jika nake so. Ina son ɗana shi ma ya samu magaji kamar yadda shi ma aka haife shi ya gaji mahaifinsa. Salamatu. Alaikum salamu. Don Allah ki yi ƙoƙari ki yi haƙuri ki rabu da shi. Hajiya. Wannan matsalar ba daga wurin ta bane ba. Sannan ba ita za ta ba kanta haihuwa ba. Allah shi ke bada haihuwa kuma shi ke hanawa ga wanda ya so. Dan Allah dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi Umma. Ki yi haƙuri ki taimake mu. Wallahi tallahi ba laifina bane ba. Kun san dalilin da yasa har yanzu ban samu ciki ba. Dan Allah. Tunda nake a duniya ban taɓa son wani abu kamar yadda nake son Habib ba. Ki taimaka mana Umma. Wallahi duk abin da kika ce min kina so in miki. Wallahi zan miki inda zaki mun mutane. Kin ga ke uwa ce. Kuma wallahi na ɗauke ki tamkar uwar da kika haife ni. Dan Allah. Taimaka miki? Bayan kin kasa taimakawa kanki? Tunda ba za ki iya haihuwa ba ki haɗa ina ki bar gidan nan. Tunda kin hana shi aure ko? To kuma zai yi. Abincin da ciki zuwa mun kenan?
Ya za in ce ki zo mun abinci kawai ki zo ki tsaya kina ta shirme. Ni fa ban saba da haka ba. Kuma ni ba a takura muku a gidanmu. Kai bari ma an gaya maka, ni fa ba bauta na zo yi gidanka ba. Ban kuma aure ka dan ina son ka ba. Na aure ka ne kawai dan ba yadda zan yi. Gaskiya ne. To tunda ba kya so na, sai ki je ki samu mahaifiyarki ki gaya mata. Saboda ita ta sa aka auro ki aka kawo ki nan gidan. Kuma na san saboda gogagge ɗan bariki ce. Da mugun san kuɗinta. Shi sa ta sa aka auro ki aka kawo mata. Na san za ta ɗaga miki kafa idan ki gaya mata wannan magana. Amma ko banza, uwata ba gurguwa bace, lafiyar ta simul. Sai dai a ce tana da kwaɗayi amma ba ta tingala kafa. Ni ke ga wannan magana? Ki zo har gidan ɗanta ki ci mata mutunci? Ko da yake ita ta ja tunda ita ce ta sa aka auro ki aka kawo ki. Wallahi sai kai da dama zama da ni da kai a cikin gidan nan. Ai ba zan yi da damar zama da ke a cikin wannan gidan ba. Daga yanzu da nake magana nan, kar ki ƙara kallo na a matsayin mijinki, saboda babu wani abu da zai ƙara shiga tsakanina da ki. Na gaya miki. Ai ka kwantar da hankalinka ma bana kallon ka a matsayin miji. Na cuce ka. Na cuci kaina. Cutar da ba zan taɓa warkewa ba. Ban cancanci ka zauna da ni ba. Kuma wallahi ban cancanci ka min alfarma ba. Dan ban aure ka dan Allah ba. Sai dan huɗubar da mahaifiyata ta min. Na aure ka. Na kuma asirce ka. Dan na kwashe komai naka. Ni ba auren bane yake damuna. Wannan nake so ki kwantar da hankalinki. Ki je ki zanna. Ki yi auren. Ki wawo su abin da suka aje. Idan har malam Falal na da rai, wallahi ba za mu ji kunya ba. Malam Falalu kuma? Yi mana. Wannan malamin mai zinannen kallon matan siya? Babban malami kamar wannan. Ki ce yana da tsinannen kallon mata kan ƙarjin wannan zance bakin ki. Wannan malami in muka tasa shi gaba muka tasa Allah gaba. Duk abin da muke so sai mun samu. To shikenan. Duk abin da kika ce haka za a yi. Ke kanki in muka kika zanna ki gwada masa zama zaki laga-laga. In muka samu kuɗi ba mun ƙari ba. Yawon hoto kin ji da arziki. Wannan dalilin shi yasa na aure ka. Na shigo gidanka empty. Ban shigo da komai ba. Ban shigo da mutuntakata ba. Da duk wani daraja da kima na ya mace. Na watsar da shi tun a waje. Dan ni ban taba daukan aure na da wani matsayi ba. Shi yasa ban tana damar komai ba. Amma yanzu na san na yi kuskure. Da har ƙarshen rayuwata ba zan taba daina da na sani ba. Allah ka yafe min. Dan Allah dan Annabi ka yafe min. Kai kuma ka taimake ni. Wallahi san ka ya riga ya shiga zuciyata. Shi sa ma nake hawaye. Na yi ladaman abubuwan da na aikata. Ka gane gaskiya. Idan ban gaya maka abin nan da nake gaya maka ba, wata rana za ka ji kuma na san za ka min kora wulaƙanci. A lokacin da zuciyata take muradinka. Amma gwarin na gaya maka gaskiya tun yanzu. Na sanar da kai gaskiya ne, saboda na san a yanzu kai ba nawa ba ne. Ina kuma jiran takardata ta saki. Idan har da gaske kin gane kuskurenki, za ki zauna da ni tsakani da Allah. To na yafe miki. Zan zauna da ke. Ba zan fa iya aihuwa ba. An juyar da ma'aifata fa. In har za ki zauna da ni tsakaninki da Allah, babu komai, wallahi zan zauna da ke haka. To mama fa? Karki damu da mama, ba ita ta kawo ki ba. Kuma da kunya yanzu ta zo ta furta ta ce in sake ki. Abin da kai, abin da kai, abin da kai.
Ke mu. Don kunyanka nake ji. In na san ban dace da kai ba. Ni ba ni da matsala. Kuma ba na so ki saka wani abu a ranki wanda zai dame ki. Kin gane? Shikenan. Na gode. Da lokacin da naga kin goyi dadi haka sai daga jin daɗi. Saboda ka samu baiwa ko? Ai kwanan nan zan fara raba raina. Yau idan na yi gobe sai ka yi. Na cikin ce ma abincin sai ya kusa ƙarewa ko? Gaskiya idan ya ci yau babu na gobe. Sannan daga nan sai mu biya mu siyo an kwanan da na gaya maka ko? Kaga, da Allah mai sauri mu bar wurin nan, dan ba na son ganin mutumin nan a nan. Salma. Dan Allah dan annabi ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki. Kai, lafiya kalau? Ya za ka dinga magana da mata aure ko baka san mata aure bace? Malam ni fa ba da kai nake ba. Ko ka bar ni in yi magana da ita yake. Ba ruwa na da kai. Bari ga ikon Allah. Wallahi tallahi yayi amfani da damar sa ne da aikin sa ya raba ni da ke. Amma lafiya ki kalau. Wallahi lafiya ki kalau Salma. Kaga malam, ka riga ka sake ni, ya aure ni. Saboda haka ka daina bi na. Dakta, na riga na gaya maka, ka nemo 'yan sanda ka hada da mutumin nan. Sai bi na yake duk inda na je, ko babu hukuma a gari ne. Idan kana so na, me yasa ka rabu da ni? Idan ka damu da ni, ai da ba za ka sake ni ba. Saboda haka, yanzu ba na buƙatar ka a cikin rayuwata. Na riga na yi aure, ka kyale ni da uban ɗana. Kaga mijina, ka kwantar da hankalinka, babu wanda ya isa raba ni da kai. Ni da kai har abada. Ina son wannan. Bismillah ku je. Salma. Da fatan yanzu ka gamsu. Hakan take duniya ta fi rodar wanda yake ƙaunarta. Ita kwa rayuwa ta fi tausan wanda yake kyamarta. Abinda kai shi ya jawo akasin da ya bambanta. Mutuncin zuci gashi kai ka tsakani na koreta. Ashe da nufi kai yi min haka don ka so aurenta. Ai mu gani na sani ba kamarwar kaunarta. Kama da hali haihuwa rabbi shi kaɗai ke yinta. Ido ya gani zuciya sanne za ta fahimta. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Me ya same shi? Likita ne ya ce ciwon zuciya ne ke damun shi. Allah ya kiyaye. Ba wani. Kin lallabo ki zo ki kashe min ɗa? Ba abin da zai same shi. Hajiya, ki kyale ta. Babu ruwanta akan abin da yake damuna. Dan Allah ki kyale ta.
Ya na ga kai ka saki kana tunani. Wato Hafiz, idan na zauna ba yau ba jiya ba abin da ike damuna idan na tuno abin da muka yi wa bawan Allah nan. Gaskiya ba karamin laifi muka aikata ba fa. Kai, ni dai matsala ta da kai kenan wallahi. Kai kana da matsala. Kai yadda ka san zabo haka yi tun muna makaranta. Abu kaɗan sai ya riga tsorata ka. Wannan abin da muka yi jihadi muka yi. Mun fito da yarinya daga wahalar da take ciki. Sannan ka zo kana cewa wani wai kana tsorata kana firgita? Ka raba mutum da matarsa yana santa tsakani da Allah ina ƙaunata. Suna soyayya ka shiga ka farraka su sannan ka zo ka ce wai kayi jihadi, haka ne jihadi? Amma kuma ai uwar miji ta takura mata. Ni fa lokacin da matata ta rasu sai da na daina kallon wata ƴa mace da irin siga da kuke kallon ƴa mace. Amma daga ranar da na ga Salma sai na ji a duniya nan babu wacce nake so sai ita. Wannan yasa na ƙwallafa rai akan ta. To da ita uwar mijin ta fito da sigar rashin mutuncin da take mata sai na ga kenan na samu kafa. Bari in bi wannan hanyar. Shine na shigo da ke cikin magana ka faɗi wa nan magana da ka faɗa saboda abin yayi. To kaji abin da ya faru kenan amma kuma yanzu halin da Salma take ciki ai sai dai soyayya. Kullum fa soyayya take gani, ba kiyayya, ba wannan tashin hankalin, ba tsangwama. Amma dai ka dai kin dawo ne? Dokta, anya Salma bata ji magana nan da muke ba kuwa? Kai, ina ji da ya bata mata da yake. Anya kalli fa inda ta wuce. Bari je in ci. So, kai ta baya ta rago fa. Ki haƙuri. Duk abin da kika gana aikata. Na yi ne ba don komai wasu don ina ƙaunaki. Da ba na ƙaunaki, wallahi ba zan yi aikata duk wani abubuwan ba. Wallahi na tsane ka. Me yasa zaka aikata irin wannan mummunan aikin? Ka raba ma'aurata biyu. Ka san laifin da yake cikin sa kuwa? Ka san zunubin da ka aikata? In asiri ya tona waye zai rufe. Kinga, ki haƙuri, kin ji? Zan iya komai akan ki. Komai ba za ki gane wani hali na shiga ba. Lokacin na faɗa cikin sanki. Za ki iya yi mun duk hukuncin da kika dama a rayuwa. Amma dan Allah dan Annabi karki rabu dai. Hakan take duniya ta fi rodar wanda yake ƙaunarta. Ita kwa rayuwa ta fi tausan wanda yake kyamarta. Abinda kai shi ya jawo akasin da ya bambanta. Mutuncin zuci gashi kai ka tsakani na koreta. Ashe da nufi kai. Idan ba so kake yi a samun karami da mama, to don Allah ka cire abin da yake cikin zuciyarka. Kana sa tunani a cikin zuciyarka da yawa, kuma alhalin kasancewa babu kyau. Son Salma ya tsaka a cikin ba na jin zan iya numfashi ba tare da ya fitar da sautin sunanta a cikin zuciyata ba. Salma ta zama jinin jikina. Ta yaya kuke tunanin zan daina tunaninta? Ki ce min na rage idan zai ragu. Ba na jin zan daina tunanin abar ƙaunata a cikin zuciyata. Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai. Ke ma kin san ai da ina gari ba abin da zai hana ni zuwa sunan nan wallahi. Babashi. Allah sarki. Ai Mansur ma ya gaya min cewa ba kya gari. An baby. Allah ya haka. Amin.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Salma nake nema. Salma? Wace Salma? Matar Dr. Hafiz. Lafiya kake nema na? Dama wurin ki yanzu ina so mu wata ƴar magana. So babu matsala zo ki zauna mu yi mana. Sirri nake so ne tsakanin ni da ke. To shikenan. Kubar da Allah dan ba mu ko? Ki sani cewa Habib yana ƙaunar ki fiye da duk wani namiji da ke tare da shi. Ya rabu da ke ne ba don komai ba, don kar ya kuntata miki. Amma koma menene? Ki sani Habib yana son ki. Akan son ki ya yarda ya zama ajalinsa. Don a yanzu haka ma a wannan matakin yake. Wallahi Habib masoyi ne na gaske. Wanda ya dace a so shi kuma a mutu ana son shi. Salma, bai kamata ki fatali ki watsi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aure fa sunnan manzon Allah. Salma, ya kamata ki daga kai bi magana nake miki. Kina ji na? Salma, bai kamata ki rika musguna min ba. Domin idan kina musguna min zuciyata za ta zo ta yi rauni. In rika kallon ki da muni ba na so mu kai ga shiga wannan yanayi. Shi yasa nake miki magana. Kin ji? Kai ne mutumin da ya fara gallaza min. Kai ne ka sa mijina ya ƙaurace min, ya sake ni saboda ka cutar da ni. To ina mai tabbatar maka da cewa wallahi tallahi idan baka sake ni a cikin gidan nan ba, wallahi baka da wani sukuni a cikin gidan nan sai ka sake ni. Salma, ni ne fa. Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya tona waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife, abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya. Ni ko ya safsa? Allah sarki, ni fa na daɗe rabona da ingan tsinga. Kin san tun da na tare a gidan nan bata zo ba? Wallahi ba su taɓa zuwa ba. Tabdijan. Ni dai in kin koma dai kar ki manta alƙawarin da kika min zaki gaya musu. Ya gida? Kaga Dr. Hafiz ya wuce baki mai magana baki mai sanin da zuwa ba. Ko akwai wani abu da ya faru wanda ni ban sani ba kuma baki gaya min. Wallahi Kubra munafiki ne. Ya cuce ni. Ya raba ni da mijina. Wallahi ba zai taɓa ganin kwanciyar hankali a gidan nan ba. Ki kuma na rasa dalilin da yasa na kasa barin gidan nan. Amma ina mai tabbatar miki da cewa insha Allah sai ya ga sakayyar Ubangiji. Ki yi haƙuri. Ya haƙuri shi Salma, ya haƙuri don Allah, ki daina kuka. Ya haƙuri kin ji. Ni ba na son wasu dogon magana. Ba musu ne kan nan ba. Dr. Hafiz, shin ka aure ta ko baka aure ta ba bayan ya sake ta? Na aure ta sa. Ka aure ta. Kuma ta samu ciki a gidanka kawai wata biyu tarewa gida. Haka ne, ta samu juna biyu. Mansur. Allah bai. Wato da haɗin bakinka aka aikata wannan ta'asar kenan. A yalla bai haramun ba'ida. Wannan bawan Allah Dr. Hafizu shi izo isame ni ice mun wannan yarinyar tana cikin wani matsakaicin hali, tana tsaka mai wuya. Mijinta da uwar mijin sun sa ta a tasku, idan ba a cece ta ba za su iya kashe ta saboda gallaza matan da suke. Shi saka ni ma na bada goyon baya. Amma in ba da ba
ƙarya ne. Saurara dai, saurara mana, saurara. Hafiz. Sa. Kun san abin da kuka aikata? Kun san cewa wannan abin da kuka aikata shi kaɗai ya isa sa kwace lasisin wannan asibitin? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma kuɗin nan za a iya kulle ku a baku shekara 5 minimum a gidan yari. Bayan kun fito daga gidan yari kuma a kwace lasisin ɗinku a hana ku yin wannan practice ɗin. Kun san wannan? Malam. Da Allah da annabi ka yi haƙuri. Cuta dai an riga an cuce ka kuma an hayince ka. Amma abin da nake so da kai, don Allah ka yi haƙuri mu sulhunta maganar nan anan ka ta fita waje. Gaskiya ni ba zan iya haƙura ba. Saboda babu yanda za a yi min rashin mutunci a raba ni da matata mai tana suna ina son ta a makarƙashiya a zo a raba da ci shi kuma ya je ya aure ta bayan haka ta wuce samu ciki a gidansa wani irin rashin mutunci ne wani irin laifi ne wanda da ake so in yafi. Gaskiya ne ni ban ga laifinka ba gaskiya ban ga laifinka ba kuma ina goyon bayan ka. Hafiz. Sa. Ai ka san yadda muke da mahaifinka da Alhaji Suleiman. Ka san matsayin shi a wajena kuma ka san matsayina a wajensa. Shi ne ya kawo min kai wannan asibitin kuma na ɗauke ka aiki. To mahaifinka ya umarce ni da in gaya ma cewa kai ma yana umartar ka da ka sakan masa matarsa. Shi fa gaba ɗaya ma fa a gidan nasu mahaifiyarsa ta takura wa matar shi. Hello? Assalamu alaikum Ali Suleiman. Na'am ni ne. Magana nan ce muke ga ma ofishin Dr. Hafiz. Kuma na gaya mishi sakon naka. Amma gashi sai ƙara gaya mishi. Assalamu alaikum Alhaji na gajiya. Babu wani. To. Shikenan Alhaji. Shikenan ba damuwa. Ka san Allah. Ka san Allah ka san girman Allah. Akan wannan kes din ba magana wai a kulle ko a karɓe lasisin ku ba tukunna. Tirarin da za a yi muku a rediyo a garin nan ni matsala ta kurin asibiti da nake ji. Ai masa da yalla bai ni ka sa baki a ciki. Me Alhaji ya gaya maka? Cewa yan sake ta. To ka sake ta. Na sake ta. Ai saki uku ya kamata ya mata. Ni ma na goyi da bayan haka din babu kai ma kwata da hankalin ka tukunna. Amma ai addinin ta ma saki uku ba kyau. Amma ni ma saki uku kasa ne mata ko? Dan Allah ni dai a sasanta wannan maganar asirin mai rufe tallan kilishin kura ko ba haka ba. Kaga saki ɗayan ma daidai ne karka damu inda ta gama idda ba sai ka mai da abarka ba rabu da shi. Dan Allah sauta gaba daya. To, na san dai kanku a ɗaya ke. Ba sai na tsaya na zama da ku ina muku wani kashedi ko nasiha ba. Da fatan za ku ƙara haɗa kawunan ku kuma da fatan ba za ku bani kunya ba. Ni dai fata na Allah ya baka ikon mana adalci a tsakaninmu. Na gode da irin jajircewan da kai na wajen ganin ka damu da farin cikinmu. Zan kuma neman wani arziki a wurinki. Don Allah ki yafe mu. Abin da ne miki ni kaina ina tuna ban jin daɗi. Da Allah ki yafa. Allah sarki umma. Ai kuma ya riga ya wuce. Kar ki damu. Ubangiji Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya so da lafiya. kai ne zai bi kalin nasara ne cikar bakin ciki ka saka wa wani ka damuwa abinda kai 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 tushen wai mai hakan yake nufi don son kai sai a kwashe zuciya
lullabi da hunkai yayi wani lullabi zuciya ta bakanta ta rufe